ai wanda ya fara yin sakin shi ya tabbatar da haka. Shi Abdullahi dan Umar ai shine ya saki shine a duniya fara sakin matarsa ba ta tsarki, kuma shi babansa ne yace baya son matar, kawai ya je yayi aure. Umar ya ce ban yarda da matan nan da ka aure ba, ka sake ta. Yace ni ko ba zan sake ta ba. To ya za a yi? Babansa ya ce sai ya saki matarsa, shi kuma ya ce ba zai saka ba. To sai tashi ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na auro mata, ina son ta, tana sona, amma babana sayyidina Umar ya ce baya son ta. Sai Annabi ya ce je ka sake ta. Inda Umar baya son ta, je ka sake ta. To saboda gaggawan ya zartar da wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda su ka'ida ne ba a sakin mace tana cikin jini sai an jira ta yi tsarki, shi kuma da ya zo kawai sai ya sake ta tana jini. Tunda Allah ya ce wa ahsul idda shine ka ai saki cikin jini. za tallaqatumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. So dan tana cikin jini ka sake ta, wannan jinin za a kirga shi cikin jini uku ko jini hudu. In har da shi ya zama nawa? Jini hudu. Tunda shi an ci rabi ko ana tsakayyinsa, kaga ba za a lissafa ukun da za a yi da shi ba. Ka tsawaita mata idda yanzu sai ta yi hudu har da wannan da take ciki. To amma tana cikin tsarki, kaga kawai yanzu sai ta jira jininta guda uku ya zo. Amma an ka sake ta tana cikin jini, to kaga sai ta yi har sau uku. So da wannan ya sa ka tsawaita mata idda, an samu lokaci ya yi tsawo. To shi yasa sai aka hana. To da ya sake ta sai kuma sayyidina Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗana ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Ashe kan sun san ba a haka. Sai Annabi ya ce murhu fal yuraji'iha, je ka umarce shi ya mai da ita. To kalman umarce shi ya mai da ita ya lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. In ta gama wannan jinin, ta yi tsarki, ta kuma yin wannan jinin, ta yi tsarki, to sai isake ta in yana son sakin, ko kuma ya haƙura ya rike ta. To da malamai suka zo suka rikice cewa wannan sakin da aka yi shi a cikin jinin al'ada ya yi ko bai ba, so ne ce bari mu je mu tambayi shi wanda abin ya faru a kansa, ba shi ne ƙarshe ba. Aka zo aka tambaye shi, ya bin Umar, wai sakin nan da kaiwa matarka a cikin jini yayi? Yace yayi. Ga na goma rigima ta kare, wanda ya abin ya ce yayi. Dan haka shi ne zaka ga fuqaha manya-manyan ƙwararrun gogaggun suke rinjayar da cewa yayi, amma an aikata haramun, amma yayi. Waccan fatawa da take cewa bai yi ba kwata-kwata, wannan fatawa tana da rauni. In ka dubi da shi kuma za a yi fatawa, ba a ɗauko ga ƙauli mai ƙarfi ga mai rauni, sai ka ɗauko mai ƙarfi kai fatawa da shi, ba za ka ɗauko mai rauni ba. Da hukunci ne za ka yi a kotu, to za ka iya yin hukunci, shi ba a fatawa da mai rauni, amma za a iya yin hukunci da mai rauni in an ga akwai wata maslaha. Sai alƙali ya ga, to dama ya taɓa mata saki ɗaya biyu, wannan shine na uku, kuma sun shekara 20 da 'ya'ya da jarirai da tarkacen gida, an cika gida fal. Na farko in an sake ta an zartar da wannan na uku, to shikenan ba alaƙa tsakaninsu, dole ko shi ya fita bar gidan ko ita ta fita ta bar gidan, sannan ba zai sake zama da ita ba sai ta yi wani aure. To wa zai aure ta da wannan gayyar? To sai alƙali ya duba maslahan cewa ya ɗauki wancan ƙauli mai rauni, ya ware wannan gingime mai matsalar ta fi sauƙi, to sai ba shi ba fatawa zai ba, sai zartar cewa in alƙali shi yana iya mai da ƙauli mara ƙarfi ya zama mai ƙarfi in ya yi hukunci da shi. Sai ce to wancan ƙaulin mara ƙarfin da zartar da hukunci akan cewa sakin nan da mataccen aka yi mata tana cikin jinin al'ada, na zartar da hukuncin cewa sakin bai ba. Kaga alƙali ne ke nake da wannan iko. Yasa ko lokacin muna hisba ba mu muke, ni rubuta alƙalai nake, su kuma sai su zartar. Duk kaji an ce na yi fatawa akan cewa saki a cikin jini bai yi ba, to zaka tarar da kotu na hada, sai na hada da kotu. So don baka hada da kotu ba ma, ko ka mayar ma alƙali zai iya rushe. Da saki uku a karma ɗaya, da saki tana cikin jinin al'ada, in ma ka ce bai ba, to sai aka mai da auren, sai wani ya kai ƙara kotu, wannan fatawar alƙali yana da iko ya rushe ta, tunda abin da ke hannunsa na doka gabaki ɗaya, duk kotunan da suke Najeriya gabaki ɗaya cewa saki jinin al'ada yayi, saki uku yayi. To kai kuma ka zo nan ka yi fatawar da ta sabawa kotu,
sai wani ya kai wannan mijin ƙara ko mata ƙara cewa sun yi saki 3 sun koma, ko ya sake ta jinin al'ada sun koma, da an je kotu mai alƙali zai kashewa zai, kuma ya kasu, kuma ya bulale su. Amma idan kai fatawar a rubuce ka kai wa alƙali cewa muna son alƙali in ka yarda da fatawar nan ka zartar da ita ta koma hukunci, to sai ya rubuta cewa wannan kotu mai lamba kaza ta zartar da hukunci bisa cewa wane da ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, kotu ta zartar wannan suke bai ba, to yanzu ya tashi daga fatawa ya koma mai da kuma hukunci. Idan wani ya kai kara za a ce kotu ce ta yi, sai dai ya tafi mai appeal, sai dai ya tafi appeal. To an je appeal kuma za a duba a ga, tunda appeal za su duba abin da wannan alkalin yayi ne, in suka duba suka ga ya ba da hujjoji gamsassu, sai su ce mun tabbatar da wannan mai da aure da alkali yayi, duk da ya sabawa abin da yake a rubuce na fatawar malikiya, amma zartawarsa ta mai da shi hukunci, so da aka an karba. Daga nan sai kuma ka tafi supreme court. Da akwai wanda aka yi irin wannan din, da aka mai da auren, sai baban yarinyar shi mijin shi ya je neman malamin ya masa fatawa, suka koma aurensu, sai uban yarinyar ya shigar da su kotu. Suna zuwa alkali ya ce ya rushe auren, ce ya rushe saboda ya sabawa abin da ke cikin littafanmu na malikiya, ga ya rushe. Suka tafi court of appeal ma tabbatar da, saboda asali ba hukuncin alkali ba ne, fatawa wani malami ce, aka rushe. Inda ita fatawa ko ka ɗauka ne ko ka bari, shi ko hukunci ya hau kanka dole. Shine alfarqu bainal fatawa da kuma alhukum. To shi yasa in mutum ba alƙalanci yake ba ko abin da yake ba, to kada in mutum fatawa ce a sallah a azumi wanda ya shafe shi, fasinan abubuwa da suka shafe shi zaka yi, amma in akwai rigima tsakanin wanda wani, kawai tura su kotu shine kawai. To Allah ya samu da na'am.